amma da yau magana tagulla ake yi, za mu ɗaura kashi 50 cikin 100. Hukumomin kasar da sun ce dogaro da karafan da ake shigo da su daga kasashen waje, musamman daga kasashe irin su China, na haifar da barazana kan tsaron kasar idan aka yi la'akari da muhimmiyar rawar da karafan kai takawa a fannin kera kayan aikin soji da cibiyoyin samar da wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa. An sake kama tsohon shugaban kasar Koriya ta Kudu sakamakon yunkurin da ya na ayyana dokar ta ɓaci a kasar a bara, wanda ya jefa kasar cikin rudanin siyasa. Wani babban alkali a birnin Seoul ya bada sammacin kara sake kama Mr. Yoon Suk Yeol a jiya Laraba saboda fargabar cewa zai iya katsalandan cikin harkar siyasar tasa. The special counsel Cho Yoon-suk is investigating Yoon for additional crimes. Wakilin BBC ta ce mai bincike na musamman Cho Yoon-suk yana tuhumar Yoon kan wasu laifuka da suka hada da yi wa doka karan tsaye da kuma umarnin da aka ce ya baiwa jami'an tsaron fadar shugaban kasa na hana masu bincike tsare shi a farkon watan Janairu. Mr. Yoon dai shine shugaban Koriya ta Kudu na farko da aka taba kamawa a lokacin da yake kan karagar mulki. So ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shirin Majalisar Ɗinkin Duniya kan cutar da ke karya garkuwar jiki wato HIV/AIDS ko SIDA ya yi kiyasin cewa za a iya samun ƙarin sabbin mutane da suka kamu da cutar miliyan 6 da kuma mace-macen da ake da nasaba da cutar miliyan 4 nan da shekara ta 2029 sakamakon tallafin da Amurka ta rage kan ayyukan jin ƙai. Hukumar UNAIDS za ta gabatar da rahotonta na farko kan masu kamuwa da cutar a duniya idan an jima a yau a birnin Johannesburg, tun bayan da aka sanar da rage tallafin. Kafasar rahoton Mayeni Jones. Afirka ta Kudu ita ce ƙasar da tafi yawan masu fama da cutar da ke karya garkuwar jiki a duniya wato HIV/AIDS ko SIDA. Ita ce kuma tafi karɓar kaso mafi girma na tallafin cutar HIV daga Amurka har zuwa watan Maris da ya gabata. Lokacin da gwamnatin shugaba Trump ta sanar da rufe hukumarta da ke ayyukan jin kai wato USAID. Wannan tallafin da ya taimaka wa kasar wajen rage yawan mutanen da ke kamuwa da cutar da kashi 60 cikin 100 tun bayan lokacin da adadin ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a shekarar 2000. Cutar ta HIV ko SIDA ta kuma sa Afirka ta Kudu ta kasance cikin ƙasashen da ke bincike a kanta. A watan da ya gabata, manyan jami'o'in kasar sun nemi tallafin miliyoyin dala daga gwamnatin Afirka ta Kudu domin ci gaba da gudanar da wannan bincike, inda wasu daga cikin ayyukan sun tsaya cik sakamakon tallafin da Amurka ta rage. A jiya Laraba, gwamnatin Afirka ta Kudu da masu ba da tallafi na kasashen duniya sun yi alkawarin tara kuɗi kusan dala miliyan 50 domin cike wannan gibi. Sai dai da aka la'akari da cewa a bara yawan kuɗin da Amurka ta kashe wa Afirka ta Kudu kan cutar HIV ya ninka sau 8. Kenan da wuya wannan tallafi ya yi wani tasiri. Daga da Raliya Zubairu da fasar rahoton Mayeni Jones. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda jim kaɗan bayan ƙaddamar da jam'iyyar haɗaka ta ADC, shugaban jam'iyyar ya fito ƙarara ya gargaɗi wasu 'ya'yanta game da bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarar shugaban ƙasa tun yanzu, yana mai cewa babu wanda za su fifita. Yana wannan magana ne dai bayan wasu da ake ganin za su nemi takara a jam'iyyar kamar Peter Obi da Rotimi Amechi da wasu na hannun dama Atiku Abubakar sun nuna cewa za su tsaya takara a zaɓe mai zuwa. Ga rahoton Zubair Ahmad. Bayanan da na tattara sun nuna cewa wasu daga cikin 'yan tafiyar ta ADC na gunaguni ta karkashin ƙasa ta yadda tuni wasu jagororin tafiyar suka nuna kwaɗayinsu a fili na neman shugabancin ƙasar, saboda a cewar su hakan yayi wuri, kamata yayi a tsaya a gina tafiyar ta yi ƙarfi tukuna kafin a fara wannan batu. Watakila ma wannan ce ta sa shugaban haɗakar ta ADC na ƙasa kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark ya fitar da sanarwa inda yake jan hankalin 'yan jam'iyyar akan haka da kuma bayyana cewa ba za su fifita kowane daga cikin su ba. Dr. Umar Ardo ɗaya ne daga cikin jigajigan 'yan siyasar hamayya da suka samar da wannan haɗaka ya min ƙarin bayani. To na farko dai ya kamata